Yawwa sunana Dadi Hikima Inkiya Abala Ojo. A cikin fim din farin wata sunana Mikiya hangen nesa. Gaskiya dai ina wa dukkanin masoyan mu na faɗin duniya da suke kallon fana-fanan mu a ko ina suke, ina wasu albashir da cewa farin wata sha kallo season 2 na bayyana ina ciki. Saboda haka da yaddar mai duka si subscribing akan channel din da ake haskawa, ranar da za a fara haskawa kowa zai sani, lalle su kalle shi. Saboda an fafata, an yi abubuwa da yawa. Ni kaina an canza ni, sabanin yacce nake an canza ni abubuwa. Za a ganna da su dan kunne da wasu sarƙoƙi, uwa na ɗaure kare duka haka da sauransu. So gaskiya an canza. Za a ganna da mota tafkan motoci, ina da ba ta iya ne. Gaskiya akwai sabon abu, akwai abubuwan da ban taɓa yin su ba sai anan gaskiya. So insha Allah za a karba abubuwa, za a ci gaba da nishadantuwa. Masoya, ƙarshe abin da zan ce shine kullum ina faɗa, kowa ina masoyan mu suke, ko a daji ko a gari ko a wacce duniyar, ina alfahari da su. Kuma ko ina masoyi yake ina iya zuwa in ganshi. Kamar yadda suke ƙaunata, ba haɗin uwa ba na uba ba waye, kawai Allah ya saka suna ƙaunata, ni ma ina ƙaunar su. Saboda darabba na ba wahala. One love. Gaban na so in gane ki ko? A ina ba? A airport. Za ni Dubai. Kamar na taba daukan miki jaka. Exactly. Yes. Sorry. Lokacin da ka taho na ga face naka kamar na san ka.